Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar dai yadda kuka sani kuma kamar yadda kuka saba tare da ni da abokiyar aikina wato su highlights. A yau mun zo muku da cankula ta dangane da wa'innan manya-manyan mawaƙa, kamar za mu iya cewa wane ne gwaninka ko wane ne gwaninki. Malama su highlight me za ki iya cewa akan hakan? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da yawa, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan lokaci. A yau dai kar ku manta muna tafe da shirinmu na waye gwaninka ko waye gwaninki. Gaskiya ne malama Suhaila. To ai kin san mutane kowa yana da ra'ayi kansa, wato kowane mutum da kika sani yana da ra'ayin shi. Maybe ra'ayin mun ba zai iya zuwa ɗaya ba, amma dai kin riga kin gama magana da kika ce waye gwaninka waye gwaninki. So bari mu ji ra'ayi kan mutane, musamman ma masoyan wa'innan mawaƙa wato da kuke gani kamar haka, wato Hamisu Breaker, Auta MG Boy da kuma Naziru. I'm sorry, da kuma Nura M Inuwa da babban yaransa wato Isa Ayagi. Mutane da yawa suna ta maganganu a kansu, musamman ma da ake ta cewa shi Nura M Inuwa shine iyaye wa'annan manya-manyan mawaƙa guda uku, wato Auta MG Boy, Isa Ayagi da kuma Hamisu Breaker. Sai dai kamar yadda wasu suka sani, shi Nura M Inuwa ba shine iyaye Auta MG Boy ba, wasu kuma ba su san da hakan ba. Abin da muke so ku sani a nan shine shi Nura M Inuwa ubangida ne ga Hamisu Breaker, wato shine ya koya mishi harkar waka, sannan kuma ubangida ne ga Isa Ayagi, shi ya koya wa Isa Ayagi harkar waka. Amma shi kuma Auta MG Boy ya ƙirƙiri waka ne, ya koyi waka ne da kansa ba tare da ubangida ba. Sai dai amma akwai wata majiya mai ƙarfi da ta tabbatar da cewa shi kansa Isa Ayagi akwai babban mai gidansa wato Adam A Zango. Amma kuma duba da wani yanayi, ko mu ce yanayin abubuwa ko yanayin waƙoƙi, a nan za a tabbatar da cewa Auta MG Boy ba shi da haɗi dangane da koyar waƙarsa shi da Adam A Zango, saboda shi Adam A Zango yana yin waƙoƙin hip hop ne, shi kuma Auta MG Boy yana waƙoƙin soyayya wato waƙoƙin nanaye. So kun ga cewa kenan da A Zango ne koya mishi, da shi kansa waƙoƙin hip hop zai yi. Amma dai ban san me masu sauraro za su iya cewa akan hakan ba. To amma ya aka yi mutane suke cewa Hamisu Breaker ya fi M Inuwa ɗaukaka? Kuma shi Isa Ayagi har yanzu babu wanda ya san shi. Har yanzu babu wanda ya san labarin shi. Malama Suhaila kenan, haka dai kika ce, amma mafi yawancin mutane ai sun tabbatar da cewa Isa Ayagi shi ma ya taka namijin kokari wajen ganin cewa ya taka rawar gani, domin waƙoƙinsa sun yi yawo a duniya, ko mu ce sun shahara a duniya. Isa Ayagi Allah ne kawai dai bai kawo mishi ɗaukaka ba nan kusa.